abin za ka zo nan, ka ga muna cikin catzin ɗinmu. So muna cikin catzin ɗinmu sai ka shiga wurin da aka sa airdrop ɗin nan. Airdrop inda na kewaye sai ka shiga. So za ka danna wurin da aka sa airdrop ɗin nan sai ka jira ya buɗe. Nan ba, za mu jira ya buɗe. So gashi nan zan jira ya yi da refresh. Yau ka ga gashi nan guraren ya buɗe. Sai so ka zo ka shiga gurin deposit exchange ɗin nan. Deposit exchange. So za mu danna deposit exchange. So sai ka zaɓa za ka yi depositing ne a Bitget ko Binance ko me. So kai dai ka yi da Binance in account biyu ne da kai. Kaga sai ka yi da Binance ko ka sa bybit. So ni dai zan yi amfani da bybit. So za ka yi amfani da Binance gaskiya saboda Binance ta fi ko Bitget. So gashi nan zan sa bybit ɗina. So sai in zo in danna nan gurin bybit nan. So sai ka danna continue. Yauwa kaga yana kawo ma wannan future ɗin. Za ka je ka ɗauko UID ɗinka da address ɗin kati da memo ɗin shi. So yanzu za mu shiga cikin bybit sai ka gani yanda za ka ɗauko su. So ko a Binance ka shiga yanda muka yi a bybit haka za ka yi a Binance ɗin. So yanzu bari mu minimizing mu tafi mu ɗauko su. Da farko ka ga UID ake buƙata, UID sai kati address sai memo. So bari mu tafi bybit. So idan bybit ta buɗe ma kamar haka. So idan bybit ta buɗe ma kamar haka sai ka zo. Idan bybit ta buɗe ma kamar haka sai ka zo ka shiga nan guraren inda na zagaye ma gurin me ɗin nan. So ko Binance ɗin ne nan za ka shiga. So kana shiga gurin za ka ga wasu lambobi nan guraren. Lambobi gasu nan na zagaye ma. So kana danna gurin zai yi copy. A Binance ma haka za ka gan su. Za ka ga an sa gurin UID sai kai copy ɗin shi. So za mu yi copy ɗin shi. So mun yi copy sai mu tai can catzin ɗinmu. So catzin ɗin dai ya dawo baya. Da yake ba mai sauri ba. So bari in samu guri mu ajiye su. Yanzu na ɗauki UID ɗina na ajiye shi wani guri daban. So ta WhatsApp ɗina na ajiye shi saboda na ga yana ɗan bani matsala bai koma minimizing ɗin yanda ya kamata. So ka ga mun ɗauki UID muna buƙatar abu uku za mu ɗauka. Sai mu zo mu ɗauki address ɗin shi sai mu shiga gurin asset ɗinmu a cikin ita bybit ɗinmu ko Binance ɗinmu. Ko Binance ce abin da za ka yi a nan shi za ka yi a Binance. Sai ka shiga gurin deposit. Sai ka shiga deposit via crypto na ƙarshen nan. Na ƙarshen nan za ka shiga deposit via crypto. So kana shiga gurin deposit via crypto sai ka yi searching ɗin kati. Sai ka yi searching ɗin kati.
gashi nan ya fito catzin ba, gashi nan guraren catzin, sai mu danna shi. So muna dannawa zai nuno mana kamar haka. So yana nuno maka kamar haka, shikenan sai ka zo kai kwafi ɗin wannan adres ɗin wanda zan zagaye ma. Gashi nan guraren wannan sai kai kwafi ɗin shi. Wannan shine za ka sa a gurin adres ɗin. So bari mu kwafi nashi. So na yi kwafi nashi, zan je in ƙara saving ɗin shi. So zan je in ƙara saving nashi. Wannan shine adres ɗinmu, sai in koma mu ɗauko memo. Dama abu uku ne za mu sa a catzin. So ta ƙara dawowa baya, so za mu je still mu koma gurin deposit ko a Binance ɗinka haka za ka yi. Shiga deposit sai mu zaɓi na crypto, sai mu yi searching ɗin kati ko a Binance ne ko ma ina ne, the same way za ka yi kati. Muna searching ɗin shi za mu ga ya zo, mu danna kawai ton ɗin nan. Muna danna zai buɗe mana haka. So dama mun ɗau adres ɗin. So sai ka kula sosai, wannan memo ɗin in baka sa shi ba za ka iya asara in baka sa shi ba. So sai ka kwafai da kyau. Gashi nan mun kwafe shi successfully, shikenan. So yanzu dama abu uku ne ake buƙata. Ana buƙatar UID na farko, ana buƙatar adres, ana buƙatar shi wannan na ƙarshe memo ɗin nan. So yanzu bari mu je catzin, sai mu sa UID, sai mu zo mu sa adres, sai mu zo mu sa ɗaya bayan ɗaya. Mun yi kwafi ɗin shi, za mu tayi ita catzin ɗin. So yanzu muna cikin kati ɗinmu. So za mu ɗan yi minimizing, sai mu ga UID ɗinmu mu kwafai 6693 3119 yawwa. Dama na yi kwafi ɗin adres ɗin, sai in paste ɗin shi. Kai ma kwafi ɗin adres za ka yi, ba a kwafa adres, ba a kwafan shi, sai dai kai kwafi ɗin shi a clipboard ka zo kai paste. Wannan memo ɗin sai su ma ga sunan guraren, sai in kwafo su kamar wanda kuke gani ma ga sunan guraren 1097 ga sunan 1097 73 kai. Yawa Yusuf, kana yin haka kawai sai ka danna send. Kana yin haka ka zo ka ɗauko sai ka zo ka danna send, shikenan. So ka gani gashi nan kawai sai ka danna confirm. Ka ga gashi nan yayi lafiya lau, yana yin haka yayi lafiya lau. Ka ga yanzu ya sauka daga claimable ya koma ƙasa, to yayi lafiya lau.